'yan faka-faka. Kamfanin S.Y.A Multimedia ya ƙara zuwa muku da ƙayataccen shiri mai ilmantarwa gami da wa'azantarwa. Wallahi muna ke fastan nan da yan kwamiti suka kuro. Wannan yaran naka ba su da hankali. Yan kwamiti za su koro su kuma su tawo nan wajen da rai. Wani wajen da nace. Da haka yi ne tsala. Mu ma sigarin nan za a ba mu. Ai ba na sayarwa da yaro sigari. Kai sigarin kake sayarwa mu illegal muke yi. Amina, me wannan nake gani a hannunki? Maganin mura ne ke. Allah ya sauke. Ya kai kwana biyu fa. Gaba ɗaya ummi fa ta canza. Zargin ta kike yi ne ko ko ya Akwai bai sani. Ta canza ƙawaye. To, Kuma yadda take fita wani lokaci. kin ga yi rashin kunyan nan ta ishe ni. Amina, ai ta shanye duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya naga jikinta a jike. Ni ne na ɗauko ruwa na sa mata tunanin ko za ta farfado. Je ka samo mana lemon tsami yanzu nan. 'yan faka-faka. Haka juye-juye a cikin fannin rayuwarmu ta yau da kullum, wadda babu mai iya mata sai lillahi. Gurɓacewar tarbiyyar maza da mata ya samo asali ne daga rashin ko'in kula da iyaye ke yi akan 'ya'yansu, musamman ma 'ya'ya mata. Sauye hali na wannan zamani ya jawo lalacewar matasanmu waɗanda Bahaushe kan yi wa laƙabi da manyan gobe. 'yan faka-faka. Ya sun ba wani kake jira? Saje kanka aka ce you are very stupid. A yanzu ka samu kayan aiki haka. Abin kuma da na samu. Kuma kina so sai an so. Kina bukata ko muna bukata? Ƙara labari Ismail Aliyu Mujaddadi. Ɗaukar nauyin shirin Hassan Awilo Gaida. Manajan shirin Abu Khalid Albarnawi. Junaidu M Lawal. Shiryawa Hamus Gwamna Jaji. Labari gami da bada umarnin shirin Shamsu Yonga Ami. Wannan me a cikin jami'a? Ya za a yi? Wannan mata ta ce ba. Ko kuna zargin ta ne? In dai haka ne ba ku da gaskiya. Za ku samu wannan shiri a YouTube channel ɗinmu mai suna S.Y.A Hausa 24.